أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وترك أمته على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يومنا litinin ko marici na litinin 6 ga watan Jumada Sani, kai 7 ga watan Jumada Sani ko shekara ta hijira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Yau muna shekara 1446 wanda ya daidai da 9 ga watan 12 shekara ta 2024. Allah da iko ne da yarda ta yi ya sake haɗa mu a wannan mahalli da muke karanta wannan littafi mai suna usulu salasa. Abinda muke fata Allah madaukakin sarki shi datar da mu da alkhairi a cikin wannan karatu da za mu yi. Kuma za mu tashi daga inda wato muka kwanako. Allah ya sa mu dace da alkhairi. Kai tsaye za mu ci gaba da karatun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Muna magana ne akan tauhidi, sanin Allah, wanda farkon ko menene za a farawa tukuna kafin dukkanin sharuɗa na cikar imani da musulunci. Abu na farko shine mutum ya zan ya san Allah, shine tauhidi, wanda yake abubuwan da suka dame mu kenan. Kamar yadda nake gaya mana ko shi da zuna irin wannan majalisi cewa malamai sun fada cikin al'amura na addini da bincike kan matsaloli na addini daban-daban, amma an bar abin da an muhimmi shine a sanar da mutane Allah. Mun ga yadda malamai suka dan manta da wannan, suka jaye wannan a zukatansu, ko kuma kila sun shigaltu da wani abu. Da haka mun ko Allah da iko ne da yadda ta yi muka ga ya kamata mu hito da wannan wato tunatarwa domin mutum ya san waye Allah. Shine abu na farko, tauhidi shine na farko. Duk wanda ya kira kansa musulmi ko wanda za a ambata da sunan musulunci, idan tauhidin sa bai inganta ba, to duk aikin da yana ibada bai da wani amfani. Ina fata kun fahimci. Mun yi maganganu cewa bayi su san ubangijinsu da ayoyi ma'arifatar akaliya ko mutum ya san Allah ma'arifa, wato sani na hankali, na lura da ayatul kauniyya, ayatul mahalukat. To a nan yanzu za mu iya lura da kuma mutum na sanin dole, kuma mutum ya san Allah da mi ayatul shar'iyya, shine ayatul qur'an. Kun gane ko? To kamar inda muka aje dai za mu tashi kamar da ni bayani. Wadari kusani li ma'rifatin lahi huwa al-wahyu allazi ba'atha Allahu bihi rusulahu. Hanya ta biyu shine wahayi ga sanin Allah. Hanya ta biyu ga sanin Allah shine wahayi, wanda wannan wahayi Allah tabaraka wa ta'ala ya aiko mi manzanni ne da shi. Wa na'rifu rabbana bi asma'i, muna sanin ubangijinmu da sunayensa wa sifatihi da sifobinsa, ma bayyana lana ga abinda Allah ya bayyana gare mu fi kitabihi cikin littafin shi. Ina fata kun fahimci. Wa minha, akwai daga cikin ayoyi wanda za mu iya lura, ko daga cikin hanyoyin da za mu iya sanin Allah da ayoyinsa, annahu shi Allah tabaraka wa ta'ala wallahu allazi la ilaha illa huwa al-maliku al-qudusu as-salamu al-mu'minu al-muhaiminu al-azizu al-jabbaru al-mutakabbir subhanallahi amma yushrikun.
wallahu al-khaliq al-bari al-musawwir lahu al-asma'u al-husna yusabbihu lahu ma fis samawati wal ardi wa huwa al-azizul hakim. wannan yana karshen suratul hashr aya ta 23 zuwa 24. ina ba ta kuma yace wallahu shine Allah allazi wannan la ilaha illa huwa wanda babu abin bauta da gaskiya sai shi al-malik Allah tabaraka wa ta'ala mamallakin halittunsa gaba ɗaya dukkanin al'amari da umarni da hani suna wurin Allah yake mallaka su. sannan Allah shi ya mallaki samarwa ya ba suwa ya hana. ina ba ta kun fahimci wannan ijadi da idami suna wurin Allah subhanahu wa ta'ala. sannan Allah subhanahu wa ta'ala al-quddus Allah mai tsarki ne al-munazzahu anil qaba'i wa kullu naqasin dukkanin wani qaba'i duk wani abin da za a yi duk wata sifa duk wani abin da za a sifanta Allah da shi wanda bai dace ba Allah ya tsarko daga wannan sifa. in gane ko saboda haka ubangiji tabaraka wa ta'ala tana zaha an sifatul hawadis. in kun fahimta ko shi al-quddus din nan mushtaqun ne min at-taqdisi wa huwa tanzihu an sifatil makhluqina shine tsarkakuwa daga sifofi na halittu. Allah shi ya tsarkaka an kulle na kasan wa'idi. wannan siga da aka zo da ita lil mubalaga da aka ce al-quddus an gane ko saboda mubalaga ce kamar subuhu domin ya zo a cikin tasbihin mala'iku da aka ce suna yin mala'iku suna tasbihi subuhun quddus rabbul mala'ikatu. ina ba ta kun fahimci wannan tasbihin mala'iku kenan. assalam Allah tabaraka wa ta'ala assalamu wanda ke tirar da bayansa daga azabar shi. kuma assalam ma'ana assalam yana da ma'ana cewa bayi sun amince da Allah bai zaluncin su shine assalam yakan tirar da su daga azabar shi kuma sun amince da Allah ba bai zalunta su. kuma rabbuka bisallamin lil abid ubangijin ka bai zama mai zalunci ba. a wani wuri wala yazlimu rabbuka ahada ubangijin ka bai zalunta kowa. duk wanda haga wani abu ya sama inna allaha la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. ina ba ta kuma yanci wannan. sannan al-mu'min ubangiji tabaraka wa ta'ala mai gaskanta manzanninsa ne da mu'jizojinsa shine ma'ana al-mu'min. an gane ko wanda suke bayyana wa hannuwansu kamar a sa Musa kaga sandan Musa ai kamar inda bani Isra'ila sai in kunta ji ita bi ayatin su Fir'auna ya ce in kunta ji ita bi ayatin ba ta biya in kunta mai sarki ko ba haka ba ya zo da sanda ko ba ya wannan ba kuma sandar ta zama aya ta cewa lalle Allah ya yi bashi ko ba haka ba. sannan Isa ma ka gani shi ma dai ya kasance yana rayar da mutum. inni akhluqu lakum min al-tini ka hay'ati dayri fa anfukhu fiha fa takunu dayran bi idhnillah ila akhir al-aya. shi ma dai al-mu'min ma'ana sifa wannan sifa ta Allah da ake rashi al-mu'min mai karfafa manzanninsa da mu'ujizoji wanda yake bayyana wa hannayensu kamar annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake wata ya sauko daga sama ya tsage biyu shede ne manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ko ba haka ba. al-muhaimin ubangiji tabaraka wa ta'ala muhaimin ma'ana mai tsaro ne mai kallon abin da ba yake aikatawa. babu wani abin da suke yi wanda yake iya koyuwa ga Allah. duk abin da kuka yi Allah ko ina ka shiga kai wani abu Allah yana gani shine ma'anar wannan sifa al-muhaimin. sannan kuma Allah tabaraka wa ta'ala al-jabbar al-aziz Allah mai iko ne al-qadirul qahir wanda babu abin da ka irin jaye Allah. ina ba ta kun bayyana wannan kuma wani kaskanci bai samu ubangiji. al-jabbar al-qahharul alim wanda yake Allah jabbaru wanda duk abin da ya so ba wanda ya sai hana shi shine al-jabbar. ina ba ta kun fahimce ni. sannan kuma Allah tabaraka wa ta'ala al-mutakabbir ubangiji tabaraka wa ta'ala
wato almutakabbir ne, kun gane ku, shi na da girman da babu wani wanda ya kama da wanda zai iya kama da wannan girman sai shi kadai yake da irin wannan girman. Duk wanda ya sa wannan irin kalar rigar ƙarya zai iya. Ya zo a hadisul qudsi Allah yana cewa al'azamatu izari wal kibriya wadai. Al'azma girma wato izari gartuna ce, wal kibriya wato girma ridai mayahina ne. Ya Allah ya ce ba man naza'ani fihi ma duk wanda ya jayayya da ni gare su kasantu wala uba sun halakar da shi ba kuma ban damu ba. Don haka duk mutumin da yake girman kai yana ganin kai ne shi wani abu ne, shi na wani takabburi, sai Allah ya sauka mai musiba sai ya karya shi. Ku auna dukkan wani mutum wanda yake mai mulki ne ko mai wani dama ce ya samu wata dama, shina wa mutane walakanci, shina kaskantar da jama'a, shina walakantar da mutane, kashi ne sai ga Allah ya kaskanta shi. Bai yiwa ka yi jayayya da Allah ka nuna kai ma ka zo da wata riga irin ta sifa ta ubangiji ka sa maka ka sifa ta Allah, sannan Allah shi kare ka. Haka ina kira da masu mulki ku yi hankali. Kanka Allah ya baka dama ta mulki ya kujera ta dan lokaci, mutane su zo wurin kana walakanta su, ka hito ka duba abin da talakawa suke yi, ka san suna cikin wani mummunan hali da mummunan damuwa, ka yi kamar baka ko sani ba. Ka zo a ce maran kaɗi ga abin da ka faruwa, ka yi kamar baka ma san me ke faruwa cikin kasar ka ba ko cikin jihar ka ba. Wallahi in ka yi wannan sai Allah ya sama talakawa a ranka. Haka ina kira ga shugabannin jihohi da na kasashen duniya musulmi, dan da ku nake, hukuncin Allah ya tura ta yaka. Ina ba ta kuma ku ji tsoron Allah, duk abin da za ku yi ku tabbatar da cewa kada kuwa waɗanda kuke shugabanci da jagoranci girman kai. Wallahi Allah ba zai kare ku. Ina ba ta kuma ji wannan, ku yi hankali da rigar Allah ta karkarwa wani ya sa ta. Ka tuna lokacin da ba ka samu wannan kujera ba, Allah ya ɗauke ka sa ya azar, to haka kankan da kai wurin Allah, ka zo wurinka yi kokari ka yi mai alkhairi gwargwadon ikonka, ka saurari mai bukata wurinka gwargwadon ikonka. In ka ga matsala ta shigo ka yi iya naka kokari tsakaninka da Allah. Ina ba ta amince ne, idan ka yi abin da ya kamata ko da mutane sun gaba haka nan ka yi ba, inda ka yi tsakaninka da Allah, ubangiji ya ga abin da ka yi, Allah zai taimake ka. Ina ba ta kuma fahimci wannan. Na'am. Sannan ubangiji tabaraka wa ta'ala shine sai Allah ya ce subhanallahi, tsarki ya tabbatar ma Allah, amma shi daga abin da mushrikai suke shirka da Allah. An gane ko? To huwallahu al-khaliqul bari, Allah shine al-khaliq, mahalicin dukkanin halittu. An gane ko? Al-bari, wanda ke kaga halitta din yadda ya ga dama haka yake yin ta. Al-musawwir, wanda ke suranta yadda yake so, yayi wanga baki, yayi wanga ja, yayi ko ba haka ba, yayi wanga guntu, yayi wanga dogo, yayi wanga mai kiba, yayi wanga zurmukakke da wanda makamantan wannan, babu duk Allah ya gara ma zai yi ka. Yayi wanga gashiya a yayin shi makaho, yayi wanga kuturu, ga sunan dai nau'in jama'a musawwir ne, ko dai gara ma zai halitta ku. Kuma la yasalu amma yaqulu misal, ba a cewa don mi da Allah don mi da kai wani ka halicci wanga da haka, don mi Allah don mi da Allah ya wuce wannan. Ina ba ta kuma yace wannan. To waɗannan ina so a lura da haka. Kun ga wannan tarihi ne ubangiji tabaraka wa ta'ala na cewa mu san Allah da hanya ta wahayi da shari'a. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sanar da bayan shi ya kamata su rika shi da ayoyi ne kauniya al-mahalukat, kamar yadda aya ta gabata, inna rabbakum Allahu allazi halaka samawati wal ardi fi sittati ayyamin thumma istawa 'ala al-'arshi yughshil layla an-nahara yatlubuhu hasisan wa shamsa wal qamara wal nujuma musakhkharatin bi amrihi ala lahu al-khalqu wal amru tabarakallahu rabbul alamin. Ina wata kun bayyance ni. To sannan a duba a saurara, kuma ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sanar da bayi su san waye Allah bi ayatihi al-kauniyya wa hiya al-mahluqat wa bi ayatihi shar'iyya wa hiya ayatul qur'an.
ina ba ta kuma yance ni والرب هو المعبود والرب هو المعبود الرب shine ubangiji shine abin bauta da Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was-samaa'a bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Allah ya ce ya aiku mutane ku bauta wa ubangijinku wannan da ya halicce ku shi ya halicce waɗanda suka zo gabanin ku domin ku ji tsoron Allah wanda Allah zai ji Allah kuma al'arda firashin wanda ya sanya muku ƙasa ta zama shimfiɗa gare ku wasu sama'a kuma sama ta zama bina'an ta zama gata na rufi sama gare ku ko ba haka Allah ya yi mana ba wa an zala minas sama'i ma'an kuma Allah ya sabkar da ruwa daga sama fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum ubangiji tabaraka wa ta'ala ya fitar da 'ya'yan itatuwa da shirke-shirke da abubuwa da saukar wannan ruwa ya amfanci wannan ko duk arziki na gare ku falati ta alulillahi andada kada ku sun yama Allah ke yoshi wurin bautarsa wa antum ta'lamuna alhali kun san akwai hadari bautawa Allah hada bautar Allah da wani sahabi manzon Allah ana kiran shi ibn Mas'ud Allah ya kara masa yarda yace sa'altu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya tabbata a sahih buhari hadisi na 4477 yana sahihu muslim hadisi na 86 yace sa'altu rasul na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ayu zambi adamu inda Allah wani zunubi ne mahi wanda an mahi girma a wurin Allah na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ina ba tun mance wannan ayu zambi a'zamu inda Allah wani irin zunubi ne wanda an mahi girma wurin Allah kala sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma in masura Allah kara masa yadda an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka ka sanya ma Allah ke shi ya kuma alhali shi halicce ka ina ba ta kuma ce wannan magana ta wannan hadisi ne Usman yake tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace na tambaye manzon Allah wani zunubi ne a mahi girma wurin Allah ce ka sanya ma Allah kishiya kuma shi ya halicce saboda haka mu yi hankali wallahi mu rika bautar Allah yadda Allah ya ce mu bauta mishi kuma san waye Allah kafin bauta ta ina fata kuma yace to saboda haka anan zamu iya duba a cikin wannan karatu namu a wannan lokaci da muke a cikin wannan lokaci ubangiji tabaraka wa ta'ala ya umarci bayansa duka su bauta mishi su bar bautar wani ne shine ma'anar la ilaha illallah ina ba ta kun fahimci wannan kuma Allah ya gwada ma bayansa ya shaida musu cewa shi ya halicce su shi ya halicci babanninsu shi ya halicci sama da ƙasa shi ya saukar da ruwa shi ya hidda arzuka ko menene na Allah ne wallahu halakum wa ta'lamun da aikin ku da aikin duk abin da kuke daga Allah yake ina ba ta kun fahimci wannan don haka Allah ya ce fala taj'alu lillahi andara wa antum ta'lamun ina kun fahimce ne ko ibnu kasir Allah ya kara rahimahullah wani malamin tafsiri ne kuma bayyanannen mutum ne yana daga cikin manyan masu tafsiri na alqur'ani yace al-khaliqu li hadhihi al-ashya'i huwa al-mustahiqu lil-ibada wanda ya halicci wannan abubuwa shi yace tunta abotawa shi kada abotawa wani sa kada a hada bauta Allah da an gane ko a lura da wannan don haka ya kamata mutum shi sanya nazari da tunani da hankali cewa bautar Allah ba a haɗa Allah da wani a wurin bauta yin hakanan shirka ne Allah ya umarci mu da mu nisanci shirka da yake kun sani manzon Allah ya sanar da mu shirkul asgar ya sanar da mu shirkul akbar ko ba haka ba shirkul akbar shine ka bauta wa Allah tare da wani a wurin bauta ka kudurta wannan mutum yana iya maka abin da Allah ke iya maka ya zama ne shirkul akbar mutum ya mutu aka wannan shi ke nan inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma dun zalika liman yasha ko ba haka ba kuma shirkul asgar shine riya
Allah ce shi kuma duk wanda ya hada wanne da wani a wurin bauta, ka zo bauta Allah za ka yi gwadi kai ka iya, ko don a san ka iya, ko kai malami ne kana wa'azi don a san kana da ilimi, ko kai mai dukiya ne kana ba mutane kuɗi ba don Allah ba don a san kana da dukiya, ko kai mai mulki ne kana taimako don a san kana da iko. Allah bai san wannan, zai barka da wannan. An faɗa ka taimako, an faɗi kana taimako, amma Allah zai baka lada? Babu ruwan Allah da wani. Ina ba ta kuma yanci wannan maksudi. Da aka mutu tsoron Allah, duk abin za mu yi don Allah. Da aka duk wanda ya bauta wa Allah tare da wani shi, faqad dalla an siratal mustaqim, ya bace daga hanya daidaitatta. Wa adala billahi azim, ya karkace ma Allah. Wa adala billahi azim man laysa misli, kuma ya daidaita ubangiji da wanda bai kamata ya daidaita shi ba. An gane ku? Kuma wallahu ta'ala la mislahu, Allah ta'ala bai da tamka. Wa ma abada ma Allah gairuhu, wanda ya bauta wa Allah, ko wanda ya bauta wani tare da Allah, ya hada bauta Allah da wani, ajja alahu niddan lillahi wa tamsilan lillah, ya sa wannan ya zama mi kishiya ga Allah, ya zama daidai shiki ga Allah a wuri ne. Amma don haka wanda ya wannan ya sani fa yana cikin hadari da yawa. Don haka ina kiran mutane mu tsarkake ibadar mu don Allah, duk abin da zamu yi shi don Allah. Kuma ina ganin wato ya kamata mu tsaya saboda abinda a hikima muna ba wai tsawaitawa ba. Duk abin da za ka karantar da mutane ko za ka wa mutane bayani, ka tsaye ka karantar da mutane abin da za su iya fahimta, su gane, su san shi. Saboda tauhidi abu ne mai girma. Kafin duk wani aiki zamu da ibada, mu san waye Allah tukuna, sannan mu fata zuwa ga wannan aiki. A hankali insha Allah da yadda Allah da amincewa ta, a sannu za mu zo muku bayan kammala tauhidi. Mun zo tauhidi, mun tabbata tauhidi, mun fahimci tauhidi, ya mutane sun fahimci abin da muka karantawa a tauhidi. Za mu shigo da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu yi muku bayani filla kwata game da matsaloli na addini da kuma halin da rayuwa take ciki a zamananci, yadda Allah da amincewa ta. Kuma kila karatu na gaba za mu yi tsokaci ga malamai, kuma za mu za kunnan malamai ga wasu umumuwa da wasu maganganu da muke jin malamai na yi wanda ba su dace ba na addini, wanda yake malamin addini shi sani fa yana tafiya da aiki da hankalin mutane ne. Duk wanda ke tafiya da hankalin mutane ya ji tsoron Allah, kada shi sa mutane shi harkar da mutane. Ina ba ta kun fahimci wannan. Don haka bayan Allah ku ji tsoron Allah, malamai ku san halin da kuke ciki, abinda kuke karantarwa mutane na ibada ku san abin da kuke, shugabanni ku san halin da kuke ciki, jagororin kuwa da abin da kuke na jagoranci wallahi ku san halin da kuke ciki. Ku rike amana wadda Allah ya ba ku. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkanin ku an ba ku amana, kuma kowane ku za a tambaye shi amana da aka ba shi. Ina ba ta ambaci wannan. Sauran talakawa ku ji tsoron Allah. Kuma an ba ku amana ta kula da haƙƙin shugabanni. Ku ba su haƙƙinsu. In sun ba ku naku shikenan. In sun zalunce su ku ba su da Allah. Ina ba ta kuma yace maka sudina. Ku Allah yana ganin su. Saboda haka malamai ku sani ba ku da wani abu a yanzu wanda ya kamata gare ku ille ku sanar da mutane Allah, saboda mutane cikin kashi 10 yanzu kashi 9.5 wala mu san Allah ba. Amma an tashi ana ta wazu zuwa wanga ya fada bangaren tarihi, ina ba ta mutu wanga ya fada tafsirin alqur'ani kawai yake, wani ma kana karatu alqur'ani dariya yake dan bai san waye Allah ba. Maganar da haka wadi bai san waye yayi ta ba, bai san me yi matsayinta ba. Wanda an karanta alqur'ani yayi dariya yayi isbili me matsayi ne a musulunci, ya fita musulunci. Duk mutumin da aka karanta ayatul alqur'ani yayi dariya yayi walakanta ta ya fita musulunci kada an ga wannan lokaci.
babu wani malami da zai tabbatar da shi ta babu komai yayi. Wanda aka karanta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi izgilanci akan wannan hadisi yayi ne da ya san Allah ya san waye Allah ana karanta alqur'ani shi walakanta da ya san waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana karanta mai hadisi annabi shi walakanta. To da ku yi kokari ku san mutane su san waye Allah waye manzon Allah menene Allah ya aiko annabi shi sallallahu alaihi wasallam. Ina ba ta kuma yance ni da fatar Allah ubangiji tabaraka wa ta'ala ya shirye da mu ya ba mu ikon gyara ayyukan ma muna cikin hadari babba. Kun bayyance ne ko muna cikin musiba mai girma don haka kamar yadda take gaya mana wa'annan bala'o'i da tashin hankula da suke fuskantar mu wannan fitinu wagga fitina yau gobe iri kala daban jibi kala iri daban sukan zo muna daban-daban sun faru ne saboda me saboda mun ki bin wannan Allah ba shugabanni ba malamai ba talakawa ba kowa ra'ayinsa yake ne. Za ka ji malami ya hau bari shina wa'azi irin yadda ya ga dama kun ba wanda zai mai magana. Shugaba shi wa mutane yadda ya ga dama ba wanda zai cewa kana talakawa su wa Allah izgiranci kada wani sun ga dama ba wanda zai cewa bari ba sai musiba ta zo. Don haka alhamdulillah muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya ba mu wayan malamai suna nan suna da'awa kuma muna godiya ga irin wannan da'awar da malamai suke mu da yake ba malamai bane amma muna so mu jawo hankalin mutane su lura da abin da malamai na kirki na gari suke da'awa a kan shi sabanin malaman da suke kawai abin da suka ga dama da suke ta wani zuwa gaba akwai tsokaci kan matsalolin nan dukkan kowane bangare za mu taba akwai bayanai don haka ina so masu bibiyar wa'azuzuwan namu su mai da hankali akwai maganganu ƙasa wallahi za mu bayani wallahi za mu faɗakar da al'umma halin da rayuwar take ciki wajibi ne a kanmu da haka mu yi hankali wallahi mu ji tsoron Allah fata muke ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon gyara ayyukanmu Allah shi kare mu daga abin da ke zama halaka gare mu duniya lahira Allah ka tsare mu ka tsare imanin mu ka tsare musuluncin mu musulmin mu da suka shiga cikin halullukan damuwa Allah hakurin ya musu wannan matsaloli da muka samu kanmu a cikin tsadar rayuwa Allah ka dauke mana musibbun da ke bin mu kai da kawa in waga ta wuce waga musiba waga ke biwa baya Allah kai mana magani Allah ka ba mu ikon gyarawa amma wallahi ba mu ba daidai muke ba don haka ina kira ga dukkan musulmi mu yi ta addu'a mu ta roƙo Allah ba mu da wani magani in ba addu'a ba mu koma ga Allah bisa komawa ta gaskiya mu fawwala mu Allah al'amuran mu nemi mahita wurin Allah shi adda mahita an gane ko Allah ya dace da mu da alkhairin sa kuma ne ya kamata in tsaya aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh abin da hudu daidai Allah ka ba mu lada kuskuren da ne kuma Allah ka yahe mini da ni da sauran masu sauraro baki daya wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh